Okay. Yanzu ka san abin da za a yi. Ni na ba ka yi kudu. Kai ya kai, ya kai, ya kai. Ya mana. Ya kai. Me yake faruwa? Ya mana. Me yake faruwa? Ya mana. Me faru? Wallahi. Ya mana a. Ya mana. Matsamin na ce. Kai. Kai. Matsamin na ce ga Ya isa sun tuma. Ya mana. Ya mana. Ne ba wala lallai. Me ido uku ce ba? Wannan kyakkyawar waya ce ba. Na kalle ta. Biskit ce mata wannan wayar mai ido. Mai ido koi. Ayyo oga yau. Ayyo oga da jiranin aiki. Wallahi. Wannan aiki? Aikin nan da Ba shi kawo mu je gun oga. aikin nan da hiya mu fara. A yau za mu sha sigari. Amma kawai yara sun je sun takura mutum da Allah gaba ɗaya sun sa abin nan ya da Allah kun babbata ni. Kai inna lillahi. A'udhu billahi. Kai ka ga barayin yara? Subhanallah inna lillahi. Ina suka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai a jarin nan za su san da suke in Allah ya zan kawo ƙarshen wannan matsalar a garin nan. Ni za su ɗauka waya? Ni za su yi wasa ne? Ba matsala Allah ya kai mu gobe. Zan je wurin DPO. Bari. Yoga a kashin kasa. Yoga kai ai kwabar yoga na mulki ba. Ba shi kayan da yanzu yana ɗan tsada amma duk da kai na gida ne yoga a sai ta amma yoga harkar nan yoga sai an gani kazan kwana biyu kan yayi tsada shi ne yasa amma ɗazu ka gane ba mun yi magana da wani ya ce akwai kaya ya sa da za su fita farauta amma na tsamman za su samu kayan nan yoga a guda ga su yoga wannan wazo din bayar nasu akwai farauta fa in sun fita sun samu ya wuya kake mun yawa ne yoga yoga yana mun yawa tsakanin mu da Allah na sa akwai kaya a wani bayan ya da farauta su sai ko yoga Allah shi ne biya ne yoga a sai garin jiya suna dan banka mata wuta wani ya kuna kasa ne don ba ka zo na sai harkar kila ce wani mun ba ka tare ka ka zai dole sami ya ce kowa yana samu ko ba ka ba na roga ka ce ne ko yaron ba ba ku da ta kama Allah sai ya sha sai ya ba shi ka ga a dare ne ba ni zan ba shi wannan ta kace sai biyon sai ma ida ba ka kasa ne kuma akwai kamar magana da wajiya ce akwai yaran sa za su fita farauta amma ga wannan wannan ne wannan ta zama mun tuka da sata a wannan da yake kauna ga kuma da ka gane wajiya ce na kankaro amma in ya shigo zan ma biya yaran suna da aiki ga to ba ku ka kaga ga tun ma Allah ya na da zan yi magana. Ai ba mun ga Allah mun ga dole ga zo nan matasa ga. Ai wannan da yin mun abin ya za a yi ne wannan ga wannan dan mutum ne ba gani ya ce ka gani. Ka gani yayi. Kana yi ne gani sarwa. Ya yi cikin ne ka zo nan uwa kai ne. Oga inda gana mun ga magana. Yawa ne Allah ya lissa wa Allah sai na zo nan ka koda ne kai yawa ne. Allah kai anan ba son wasan rafa. Ana zan kada nan. Ai wai na oga ka kana kallon wannan zai ci mutunci na ne.
kai da Allah wannan an samu kawai ko ga wai ka ganta ba yanzu yi wannan yayi ya mai dai kana kawo shi yana mun kaza nan a wannan kafin da kyau ne fa wannan ko 800 za a ba ne kawai a zai ta ba ba ga me ga za ka ce mana hankali kai ka san akwai kokarin gawa ka ko ya ko ba za ka gawa ga ko ya ji ka bai goma ta yawa amma ya ji ka bai ko iyali wai zuwa da yake Allah kana mun kaza nan ba ba shi kuma dan sallame wai oga ya ne ya kake mu haka ne wai ban gane ba ina kawo kaya kuma kana hada duniya robe kaza Allah wata ya ku in ka kawo wani da shi ya ruwa ya da Allah ba haka wata ka nemo kaya ba yi kuma da wajen oga sai dan wata da ana kuma so yawa oga don kai Allah mu ga Allah da ma yawa shi da hawo nan da dan mu za mu zauna za mu yi magana da kai wallahi kana kawo yara suna mun ya harka da ko dan ga ganna kawo maka ka fara da wannan ni zan yi amfani farin gaba wannan fara wajen tafi mai yi ba a gane ba saboda ba kai akwai zuwa ne wani yaran ne ba maka ya gane ba wannan tsuntsuwa ta kawai zan ajewa yi Allah ya sa wajin nan ba shi da matsala ka ba mu kawo mana wannan kayan. Ha ba ga wajo ma tara shi wajo ya nomu ne bai da mu akan tsoro. Ba ma tsoron da kawai. To yau aka fara mu muka ci bakin gangare muka yi gonan bakin Ikeja. Tun mun zauna gunko waye bai son gowa. wai kaduwa ta ina take ne Allah ina ga ce ta tawo da gori nan karo. wurin abokina faɗa masa abin da yake faruwa saboda wallahi ba za su banza ba daga kaina an kare wannan sace-sacen da ake maganar karfi. wai yanzu abdul kwana biyu ko ziyara ba ya kawo mu dan halaka ya kyan bato Ya kai salamu alaikum abokina kwana biyu har zai shiru ma ai abokina wallahi ya za ka kira yanzu nan ba ta shiga gaba ɗaya na haɗu da mutanen banzan nan ya ga ne abokina wai yanzu abokina ni a cikin garin nan ko dan ba san ni ba wai ni za a yi wasa ne kai suka wasa ne ni za a yi wasa ne nan bakin kogi to matsalar ta kare ina da wani boka nawa za mu joran su jin uga duk a baya baka san da ni ba har tsawon kwana hudu yau na rasa nan barkai ta ki shiga na samu hanyar ma da zan dan kama wuri ina tunanin zan iya samun kayata amma an rasa gaskiya yanzu a rubuta kana yanzu wurin matsalar ka ya za a yi ba yau za ka ce ba yanzu ni nake bukatar a ce na yanzu nan ya za a yi mu je zo mu je nan ya ke ko nan ina san wayata ta dawo su kuma komi zai faru kan wayata komi zai faru ba na Salamu alaikum. Ba a mun sallama a nan. Ku koma ku cire takalman ku taho da baya. Tir! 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 Ku zauna a nan. Na san me ke tafa da ku. Kai ɗan iya yi ne, kare kowar abokinka. Shi wannan, shi aka sacewa waya, ko ba haka ba ne? To, yanzu me kake so amma akan wayarka? Ina so ne duk abin da zai faru da su. Kawai waya ta tafi. To shi kenan. Saboda an jima ana yi abin bai taɓa faruwa a kowane nawa ba, sai a yanzu ya faru a kaina. To shi kenan, ku fara zagi. Kutumar ubanka ya da kyancin uwarka boka. Na gode. Saura kai. Ka ji abin da dan uwanka ya ce? To ka maimaita ka ƙara abin da ya ƙara cewa. Kutumar duru uwarka dan ne cin uwarka. Zan amsa muku kuma za a da muku da wayarku. Aljani Dirbus, hullo mun magani daga sama ta uku. Zan ba ku magani. Ku yi dariya ƙafa bakwai. Fara. Ya isa. Ya yi. Za ka kawo ƙafar gada. Da abin da na ce muku, shi za ku yi in kuka yaka ba za ku ga daidai ba. Kar ku gujire magana ta.
in ba ku yi ba kar ku dawo. Ga wannan ka tirara shi a ɗaki. Idan ka tirara shi a ɗaki ka ɗauko min bahagon sauro, ka kamo bahagon sauro ka feɗe shi ka ciro hantar shi ta dama ka kawo, ka ɗauko ka je jeji. Ka ji abin da na ce ma? Ka shiga jeji ka samo min marayan ɗan kunkuru wanda bai fara goyon baya ba, yana shan nono, a yana gaban nonon uwarsa za ka ɗauko sa. Domin boka tsakaninka da Allah. Kai ba a mun magana Allah a nan. Ka san da Allah ka zo wajen boka ba zancen haƙuri. Ka ji ko? Kar ka sake mun magana Allah a nan. Don ni da gani he aljani ifritu. Yanzu zan kira ma aljani Margus ya tafi da kai. Ko ka ji? Na da kanka. Ina sauraron ka. Kana ji ko? Ka je ka samu abubuwan da na ce ma. Idan ka samu kar ka zo da wannan. To, Yana min magana Allah a nan wajen, ban san Allah ba. action. Yawwa, Yanzu me abin sadakar? abin sadaka za ka kawo shinkafa yar gote mai cin buhu 27 guda 5. Za ka kawo min bakin rago mai golo ɗaya guda 15. Za ka kawo min bakar kaza bakar zuciya guda 5. Kana jin abin da nake ce ma? Ina ji. Yawwa, saura daɗi, kuma dai abin da ka daɗo ka ƙaro min baƙi. Sannan sai kuɗin aiki na da kuɗin magani za ku kawo min 250. Ka ji ko baka ji ba? Ku tashi ku ɗau takalman ku a hannu ku tafi da baya. A maimaita mun zagi. Ko boka mun gode dan uwanka. Godiya nake mara kunya kar ka dawo. Saura kai aboki. Mutumar durin uwarka boka. Na gode. Ku tafi da baya. Kar ku juya. Mai magana Allah. Tirr! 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 Anya ko ba zan bar wannan abin zan tafi gun DPO ba, saboda abubuwan nan fa sun yawa fa. Ina zan samu wani rago mai golo daya? Abin yayi Gaskiya garan tafi wurin DPO. Haka ba kwata ne. Gaskiya abin nan yayi yawa. Ba zai yi wallahi ba zai yi.